Wata rana wani yaro ya dawo daga makaranta rike da wasiƙa a hannun shi. Sai ya miƙa wa mahaifiyar shi wasiƙan sannan ya ce da ita a makaranta an ce da shi kada ya ba wa kowa wasiƙa sai wa mahaifiyar shi. Bayan ta buɗe ta karanta wasiƙar sai yaron ya ga idanuwan mahaifiyar nashi sun cika da hawaye. Cikin sanyin jiki sai ya ce da ita mama me suka rubuta a letan? Sai ta yi murmushi ta share hawayenta ta ce cewa saka yaron ki yana da ilimi matuƙa wannan makarantar tamu ta kasa mishi. Bamu da isassu da kuma ƙwararrun malamai a makarantar mu da zamu iya koyar da shi. Ki koyar da shi a gida da kanki kawai. Wannan magana ya sa yaron ya ji daɗi a ran shi kwarai. Kuma daga wannan ranar mahaifiyar tashi ta fara koyar da shi a gida babu gajiyawa. Bayan wasu shekaru yaron ya girma kuma ya zama shahararren mai ilimi a fannin kimiyya da fasaha da duk duniya kowa ya san shi. Har ya kasance mutum na farko a duniya da ya kirkiri kwan wutar lantarki. Sannan a wannan lokaci Allah ya yi rasuwa wa mahaifiyar shi. Wata rana yana bincike a cikin tsofin kayayyakin mahaifiyar shi. Sai ya ci karo da letan da ya taɓa kawowa daga makaranta lokacin yana yaro. A nan ne ya buɗe ta don ya karanta. Abin da aka rubuta a jikin wasiƙar shine yaron ki yana da toshasshiyar kwakwalwa ba za mu iya koyar da shi a makarantar mu ba. Saboda haka mun kore shi. Nan take idan shi ya cika da kwalla sannan ya ɗauki abin rubutu ya rubuta Thomas Alva Edison, yaro mai toshashen kwakwalwar da mahaifiyar shi ta mai da shi wanda ya fi kowa ilimi a karni gaba daya. Wannan shine labarin Thomas Edison, mutumin da ya kirkiri kwan wutar lantarki na farko a duniya.